Salamu alaikum. Me gari? Bakin nan ne. A gaya mai da Allah bakin nan ne suka zo wannan mutanen turawan nan da suka kawo kuɗi sun ce za su kawo shi jere. Mutanen nan da za su gina mana makaranta na Islamiyya. Da Allah a gaya mai yayi ya fito. Kai dan ba san kwace maukace ina ne. Ka jira ni Me gari mutanen nan jiran ka suke yi sun kawo abun arziki dukiya ce a jikan nan tasu. Yanzu fi sabilillahi saka kayan ne tun ɗari mai gari. Muna ji muna gani haka za a ɗauki wannan aikin da ɗimbin dukiyar nan aje a kai wani ƙauyen haɓa fi sabila yanzu mutanen nan sun kawo kuɗin nan in mun kai sake geduwa wallahi su ɗauka su kai hayin fako ka gani zuwa da Allah shaji san banza jarin yanzu da su a fada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga dinga zama cikin shiri assalamu alaikum shi ga da garin nan alhamdulillah yara kin dan iyayen ka baka malam fa kana ciki kuma kana san da zuwa yawa yara zuwa sannan manyan bakin mu yawa sannan manyan bakin mu an samu tafsiri mai boko an same su to ta yaya zamu gane me suke cewa ai da ke na ta kiran ka gari na bar su da maliman na ji kamar suna yara ai shine nake gaya ma yawa shi mai gari abin da ya faɗa a fadan nan ta zauna ke Hausa haka yake da ina ta wahalar da kaina dakata ina jin kaɗan nan tabbata ce ba wanda ka saka ba a tiket ɗin ka saka to Allah ya ma Allah ya ma jara abu ne na gaggawa jara ina fi aka da zaka ci ai bata mata iyayen ka ne lakin Allah ya yanka shi dadi subhanallahi ka ta so ta Asali Habiba Muratan Alfazuna. Yara kin. Subhanallahi. Subhanallahi da gari. Allah ya ma.